Sati tara kenan. Wannan ita ke nan mun laska dina. Wallahi sati da 88 kenan. Kai gwara kai ne zalin ake da kenan zama a majalisa. Ya yau din ne. Wallahi ka san kwallon shege ne ni wannan kace da na wallahi. Wallahi ko ya ake yi ne. Wallahi to ka san ma dai gaba ɗaya lamuran ne sun yi wuta yanzu wallahi. Na ga shagunan bayan da araje fasa. Wallahi tunda naje mu dan faso ni gida nan don mu ci miliyan 3 da rabi. Wallahi ka san ni kasan garin ne ma nake tani dole dai sai na koma kasan garin amma gaba da abubuwan ya shi ta san yankin ke nake ganin kamar zan yi samu karuwa amma ba ya ware kai aikin kenan na zo ai sai na tsaya wallahi ai sai na tsaya wallahi sai na tsaya Baro wata beko ya kace kai shege ne ballan shege ma ko wallahi da ba kai iska kenan cikakken gonan da kace gani na kasan gada hayin gada bankoki kuke kwace kisa harbi duk ni ne Baba kalatan. Ina ke ne? Sai ka noma. Oh, what? An da kashe ke ne wacce wai zai kwazo ta maraba. Maraba? Maraba mana. To ya san. Na tafi ma na tafi kenan wallahi. Gani na ma ba za ka yi. wallahi ya tona ka To ni dai ba za mu yi gaisuwan karfe kawai. Ka san iya wuya dai kawai. Idan da ake ciki dai. Kike na kwaro Ina wannan gara ne bai sani ba wallahi Ai sai ne wallahi. Bang!